Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar dai yadda kuka sani a kowane lokaci idan dama ta zo da ake samun kuɗi da ita, muna kawo muku ita a wannan gida. So a wannan bidiyon ma mun sake zo muku da wata hanya wadda za ta baka damar samun kuɗi a online. So ga wanda suke YouTube channel namu My Cash TV sun ga wannan update. Sannan kuma ga wanda suke bibiyar mu a Facebook, account ɗin mu da ke Facebook da Zali Yari Bello sun ga wannan update. So dan uwa idan har ka registration ka samu abin da ya kai minimum withdrawal, insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka yi withdrawal na abin da ka samu ka cire ka tura zuwa account ɗinka confirm. So kamar yadda kuke gani ga mu a cikin Telegram channel ɗinmu, so zan ajiye muku tare da link ɗinta da link ɗin shi wannan site. Idan har baka yi join na wannan Telegram ba, ɗan uwa ka yi join sannan ka yi register da shi wannan website, ka register ka yi connecting da WhatsApp naka, domin connecting ake yi da WhatsApp ana rinka samun kuɗi da shi wannan site. So idan ka taɓa link ɗin zai wuce da kai ne a browser inda za ka registration. So kasancewar already mu muna da register da shi wannan site, ba zai nuna mana inda za mu registration ba kamar yadda kuke gani. Idan har ka kammala register zai nuna ma page kamar haka, su ka riga da ka kammala register kenan. So bayan ka register abin da ake bukata a wajenka shine wato za ka yi connecting da WhatsApp ɗinka. So a nan za ka taɓa domin ka yi connecting da WhatsApp naka. Idan ka taɓa nan wajen zai nuna ma page kamar haka, su phone login ɗin nan, su kana taɓa shi nan za ka taɓa phone login ɗin nan, kana taɓa shi a nan za su buƙaci ka sanya number wayarka wadda kake WhatsApp da ita. Bayan ka saka number wayarka sai ka taɓa wajen get ɗin nan, a nan za su turo ma da code wanda za ka kwafe shi, wanda za ka kwafa ka je a cikin WhatsApp ɗinka ka yi connecting da WhatsApp naka. So yin connecting da WhatsApp hanya ce wadda ake samun kuɗi da ire-iren waɗannan site. Sai hanya ta biyu da ake samun kuɗi da shi wato shine ɓangaren inviting. Inviting ba dole ba ne, amma idan har za ka iya inviting ɗan uwa, wannan ma hanya ce da za ka riƙa ƙaruwa da samun kuɗi da shi wannan site. Domin kuwa duk mutum ɗaya ka inviting ya registration ya yi connecting da WhatsApp ɗin shi, wato kamar yadda kuke gani duk mutum ɗaya ka inviting ya connecting da WhatsApp ɗin shi suna baka 1,500 kamar yadda suka faɗa. Sannan kuma suna biya, lallai suna biya domin mun gani na yi register na yi connecting da WhatsApp ɗina kamar yadda kuke gani a cikin, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo. Idan kuka duba balance, account balance ɗina ina da wato naira 3,334 da kwabo 35, wanda minimum withdrawal naira 3,300. So idan muka duba wato WhatsApp number ɗin nan, so idan kuka duba gashi na yi connecting da WhatsApp ɗina yanzu haka ya kai 24 hours, na kai 24 hours da yin connecting da WhatsApp ɗina. Sannan gashi na normal confirm kamar dai yadda kuke gani. So idan ka yi connecting da WhatsApp ɗinka za ka rinka samun kuɗi da shi wannan site, domin hanya ce da ake samun kuɗi da shi, abinda za ka yi kenan ma ka rinka samun kuɗi da shi. So idan har ka samu abin da ya kai minimum withdrawal, na gaya muku minimum withdrawal naira 3,300. Idan kuka duba kuma na riga da na samu abin da ya kai minimum withdrawal. So sai ka taɓa withdrawal na ɗin da shi za ka taɓa idan har ka samu abin da ya kai minimum withdrawal. So idan ka taɓa shi zai nuna ma page kamar haka. Idan kuka duba wato minimum withdrawal gashi na naira 3,300, wanda idan ka yi withdrawal suna ɗaukar charges ɗin naira 300 su tura ma da 3,000 a cikin account ɗinka. Idan kuma kana so ka yi wato idan kuɗinka sun haura 3,300 ɗin nan, idan sun kai 4,725 za ka iya yin withdrawal ɗin naira 1,500, suna ɗaukar charges ɗin naira 225. Idan kuma kuɗinka sun kai naira 7,875 za su tura ma da naira 7,500 su ɗauki charges ɗin naira 375. So mu za mu yi withdrawal ne na naira 3,000 kamar yadda kuke gani. So a nan za ka zo ka sanya wajen add bank card ɗin nan, a nan za ka taɓa ka sanya bayanan account ɗinka. Okay, so idan ka taɓa shi za ka zo a nan saman nan ka sanya wato ka zaɓi sunan bankin ɗinka. A nan sai ka zo ka sanya account number ɗinka, a nan ka zo ka sanya sunan da ke cikin account ɗinka. So bayan ka sanya bayananka sai ka taɓa wajen saving gashi. So kana gama saka bayananka ka taɓa wajen saving kamar yadda kuke gani. So bayan ka taɓa saving za ka ga
wato saving successfully kamar yadda za ku gani akan screen gashi nan. Idan ka yi taɓa wajen save ɗin nan za ka ga account number ɗinka ya bayyana a nan da kuma sunan da ke cikin account ɗinka za ka gan shi ya bayyana. So bayan ka gama saka bayananka sai ka taɓa wajen withdrawal now ɗin da shi za ka taɓa. So kana taɓa shi so sai ka taɓa ko nawa kake so ka cire, to mu za mu cire naira 3,000 ne. So sai bayan ka taɓa sai ka taɓa wajen withdrawal now ɗin. Kana taɓa shi za su ce ka yi wato confirming na withdrawal ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani withdrawal ɗin ya normal successfully confirm. So idan kuka duba balance ɗin yanzu sun tura mana da abin da muka yi withdrawal, sai sauran mu naira 34 da kobo 35 a cikin wato balance ɗin mu na shi wannan site. Gashi nan idan kuka duba already an riga an tura mana abin da muka yi withdrawal, da za mu jira nan da minti 3 haka za mu ga sun tura mana da kuɗin mu, za mu ga sauka kuɗin mu a cikin account ɗin mu. So idan muka duba ɓangaren withdrawal transaction ɗin nan so idan kuka duba gashi nan withdrawal ɗin mu yana pending. So sai mu jira su kafin su tura mana da kuɗin mu a cikin account ɗin mu. So da za mu sake dubawa ɓangaren transaction, so za mu ga cewa sun tura mana da wannan kuɗin namu ya tashi daga pending. Idan kuka duba gashi nan payment successfully, so already sun riga da sun tura mana kuɗin mu cikin account ɗin mu. So da za mu je mu duba account ɗin mu za mu ga sun tura mana da wannan kuɗin. So idan kuka duba ga alalan ya bayyana na wannan kuɗin da muka withdrawal naira 3,000 gashi nan sun sauka a cikin account ɗin mu. So kun ga wannan hanya confirm tana yi. Da zarar ka kai minimum withdrawal kai withdrawal nan take ba ɓata lokaci za ka ga kuɗin da kai withdrawal sun sauka. Saboda haka har yanzu kana da dama ɗan uwa, idan baka buɗe ba har yanzu ƙofa a buɗe take baka makara ba. Kai ƙoƙari ka buɗe ka yi connecting da wasu naka domin samun kuɗi da shi wannan. Idan bidiyon na ya burge ku yi liking, ku yi sharing domin wasu su ma su gani su amfana. Mu haɗu a lokaci na gaba.